Direban kuɗi zaya direban kuɗi ya zaka ji haka ki ta wannan sauri kana nema ka faɗi. Ina zaka ji haka? Baki san yanzu biki na ya kusa bane? Kuma kin san kayayyaki nake hadawa mu kuma kin san ƴan ƙarya ne. Yanzu haka gwal na tafi in je in siyo in hada a cikin kayan lefe na. Gwal zaka je ka siyo? Ai in je gwal ne tsaya direban kuɗi tsaya ba sai kai wannan saurin haka faka ba. In je gwal ne gidan ka zo. Ai mu ne gwal. Ga Alhaji Ibrahim sarkin baki wanda yake zuwa a cikin garin Lagos ya bude katafaren kamfani shahararre Africa Boss Joris. Ai yanzu kamfanin nan su suke tashi sai odan ka da kasashe da dama. Kwantar da hankalinka. Wai yanzu kina nufin ina zaune anan ma za a iya kawo mun shi? Ai kana zaune anan waya kawai zaka yi. Waya kawai zaka yi direban kuɗi. Hello guys, ladies and gentlemen. I'm going to introduce our company, Alhaji Ibrahim Sarkin Baki, African Box Joris. We have a lot of shares in Nigeria, Western, Northern. We have a lot of places that we are going to sell the golds. We are deliver golds, Joris, everything that you like. For our company, we are delivering. Then in Lagos State, we are near Ayaba Market. Ayaba Market, we are in Ayaba Market. If you want to buy our things or our market, you're supposed to come that place. You can get it easily. So we have the number now. I'm going to tell you our number. 090 60 guda 7 2 ƙarshe. Kar ku bari a baku labari. Suna odan kaya masu kyau masu rahusa. Sai mun ji ku. Rini adan gari gaba dai dawi su mai kamfanin zinare kai ne dai tauraro mai kamfanin zinare ka zama dai hamshaki mai kamfanin zinare mai kamfanin gol African Jewelers mun gode mai kamfanin zinare ga farashi mai sauki mai siyan daidaikosari mai kamfanin zinare gwalagwalai da azurfofi abin yeken tsari mai kamfanin zinare ke kira Hajiya Alhaji ku zo domin sari mai kiɗa buga sauti yau zan yi waƙar gwarzo Alhaji Ibrahim sarkin baki mai girma mai kamfanin zinara kamfani mai girma.